Masana masu binciken kwakwaf sun gano dalilin da yasa Dauda Kahutu Rarara ke ƙara yawan makiya a kafafen sada zumunta, musamman wasu mawaka da kuma wasu jarumai masu amfani da manhajar TikTok. Duk a cikin wannan binciken za ku yi cewa an gano cewa duk wani mawaki mai waka da yaren Hausa a Najeriya babu wani mawaki da ke taimakon al'umma wanda yake amfanin jama'a kamar irin Dauda Kahutu Rarara. Muna dauke da hujjoji da ƙarin bayanai a cikin wannan bidiyon namu. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to karka manta ka daure ka danna mana subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Masana masu binciken kwakwaf dangane da al'amuran yau da kullum sun yi bincike na kwakwaf dangane da abin da ke kawo wa Dauda Kahutu Rarara yawan makiya a cikin social media. Wannan binciken ya jawo hankalin su ne sakamakon irin yadda suke gani ana magana a kansa musamman a comment section, inda suka zurfafa bincike domin gano menene manuhar waɗanda ke yi masa comment wanda ba shi da kyau ko kuma menene manuhar masu nuna masa kyama ta hanyar comment section. Binciken ya bayyana musu cewa matsalolin da ake samu na tattalin arziki da hawan kayan abinci da rashin iya jagorancin Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo ya ƙara samun yawan makiya musamman a social media. Amma fa ta bangare ɗaya, bincike ya nuna cewa duk wani mawaki da ke arewacin Najeriya mai waka da harshen Hausa babu wani mawaki wanda ke tallafa ma al'umma yake da amfani da wurin al'umma kamar irin Dauda Kahutu Rarara. Kasancewar an zakulo cewa Dauda Kahutu Rarara na biya ma wasu karatu na makaranta ya kuma gina makaranta domin 'ya'yan talakawa. Dauda Kahutu Rarara kan raba abinci lokaci bayan lokaci, kuma wannan shekara Dauda Kahutu Rarara ya canza sama da mutum 350 rayuwa daga talakawa zuwa masu harkar yi. Dalili da wannan ne yasa masana suka yi kwakwaran bincike domin gano sahihancin dukkanin bayanan da aka wallafa, yanzu daga ƙarshe sun fitar da wannan taurarin. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to karka manta ka daure ka danna subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.